zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman kashe wando mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin Haka yi so yan uwa. listen, sunana dan gata ne kuma aiki na fa waka. Music my occupation and I love this my occupation. In na yi waka na mai daɗi na samu kuɗi mai kauri. To in za a kashe su in kashe su ta hanya mai kyau. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Na yo gwagwarmaya don da in kai ga labari abin dai ba ko sauki har ma kamar in barta. Amma ni na jajirce don wata ran in ba da labari. Matasa a nemo aiki a nemo sana'a zai taimaka. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Kar ku ce ba aiki wai ba ko sana'a haka don an gama boko. Kar a ce ba aiki ka ga wani can okada wanki da kuka yake yi. In ya samu kuɗi ya taya kashe su ta hanya mai kyau. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Mutum ni ma kake ka rufewa kanka asiri. Ni ma da karfinka dan uwa kar ka daina. Gani mana tare da samu yar uwa har ki daina. In ki samu kuɗi sai ki tai ki kashe su ta hanya mai kyau. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Zaman banza na kawo sata. Zaman banza na karuwanci. Zaman banza zaman banza Sai ƙarya. zaman banza Sai gulma. zaman banza. To kai mai neman aiki wata ran ka samu. In baka samu ba nemo sana'ar hannu. Je koyi sana'ar tela kasuwanci kowace iri. Amma in ka samu kuɗi ka kai ka kashe su ta hanya mai kyau. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Karkare na sana'arka dan uwa ka rike ta da karfi. Ko taro kake samu dan uwa akwai rufin asiri. Sana'a ne aiki ne dan uwa. Amma an ka samu kuɗi ka kai ka kashe su ta hanya mai kyau. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman kashe wando mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Bar zaman banza mu je mu nemi aikin yi yan uwa. Zaman banza na kawo sata. Zaman banza na karuwanci. Zaman banza zaman banza Sai ƙarya. zaman banza Sai gulma. sunana dan gata ne kuma aiki na fa waka. Music my occupation and I love this my occupation. In na yi waka na mai daɗi na samu kuɗi mai kauri. To in za a kashe su